Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haduwa da ku. Ina yi mana marhabin ya zuwa wannan tasha tamu mai suna Samin Algaita Teach Studio. Wannan tasha ne mun shahara ne wajen ɗora muku abubuwan da suka shafi tutorial na sarrafa hotuna da muryoyi da kuma sauran abin da ya shafi kiɗa. A yau zan yi magana ne akan abubuwa. Duba da yanayin da ake ciki na zafin rayuwa musamman ma mu anan, akwai wata gagarumar hanya da mutane ke bi domin samun abin da za su kashe a kowane mako. To wannan hanya ana binta, kuma zan yi bayani daki-daki akan yadda ya kamata a bita da kuma bayani akan yadda za ka sami kuɗin akan online da wayarka ta hannunka. Kuma kuɗin da za ka samu kuɗi ne na halak, domin zan yi bayanin daga inda abin ya fara. Da farko zan yi magana ne akan abin da ake kira wato timebook. Wannan timebook da kuke kallonsa wata hanya ce da za ka kalli bidiyo ko kuma ka ziyarci website na ma'abota website ɗin kuma a biya ka. To da farko ina so mutane waɗanda suke timebook, waɗanda na san wasu sun san abin da nake magana a kai. Idan ma baka sani ba, gashi nan zan saka maka link a ƙarƙashin wannan bidiyo, sai ka yi rijista. Kuma idan ka yi rijista za ka buɗe account ɗinka, za ka iya shiga cikin wannan tsari. Idan ka yi aiki a satin kuɗin kai $5 za ka iya cirewa ka sanya shi account ɗinka kuma ka kashe. Timebooks wata hanya ce da masu website suke amfani da ita. Misali, su ne suke biyan kuɗin da za a biya ka. Farko mutane na san suna buƙatar su san ma shin ya ake samun kuɗin, waye zai ba da kuɗin. An saba yin abubuwan da suka shafi online, mutane su taɓa su fara su gudu. Timebook ba sa buƙatar kuɗinka matuƙar idan kai ba creator ba ne. Creator kaɗai shine zai iya biyan kuɗi akan Timebook wanda za a yi masa tallar kayansa. Timebook suna sai da traffic ne, ko kuma in ce suna tallata kayan mutane ne ta hanyar da za ka sami abin da za ka ƙaru kuma ka biya wanda ya taimaka maka ka samu. A da farko zan saka muku link kamar yadda ne muku bayani a ƙarƙashin wannan bidiyo. Duk wanda yake buƙata sai bi ƙarƙashin wannan bidiyo, zai ga link ɗin sai rijista. Ni dai sunana Saminu Suleiman, ana kirana da Saminu Algaita, kuma ni ne mai kokarin kawo muku irin waɗannan abubuwa domin ci gaban ku na rayuwa. Ban yi aiki sosai a Timebook a wannan satin ba, amma ga kuɗi na nan $2 da wani abu. A duk lokacin da wannan kuɗin ya kai $5 zan iya cirewa. Abin da na yi nan akan wannan bidiyo akan wannan Timebook shine $1.99 da $1.99. Sai su kuma suka bani bonus na $0.040, wanda idan ka hada shi shine zai baka wannan $2.39. A duk lokacin da kuɗin ka ya kai za ka iya cirewa a cikin account ɗinka. To kafin wannan, sannan a hankali zan kawo mu akan Timebook ɗin da kuma yadda ake cire kuɗin. A nan ina so zan ɗan fara yin bayani ne game da masu yin Timebook na bogi. Akwai waɗanda suke yin amfani da Timebook, wasu sun sani wasu ba su san yadda ake ba. Za ka ga ka buɗe Timebook an rufe maka account ɗinka, an yi waye. So Timebook idan ana buƙatar ka yi aikin ne kafin a biya ka, kuma gaskiyar magana kowace harka ta online yawanci da yadda ake yin ta muna saba ka'ida domin son zuciyarmu. Wannan yakan jawo akan samu matsala domin warware damuwar. A farko Timebook in ka yi rijista ga dashboard gashi. To a wannan earning din a nan ne kai za ka yi aikinka a matsayinka na wanda kake so ka samu kuɗi akan Timebook. Akwai ɓangaren creators, akwai ɓangaren advertiser da suke advertise, wanda mutum yake buƙatar ya sa advert ɗinsa a biya shi, ya biya mutane. Duka za mu yi magana har akan payment ɗinka da inda za ka ga payment ɗinka. Idan ka yi aikinka akan Timebook dashboard ɗinka zai bayyana
kamar yadda kuka ga wannan alert ɗin a nan, a cikin aikin da na yi ana min alertin ɗin akwai saƙo. Wataƙila an dawo da saƙon ne, wataƙila kuma an karɓi saƙon. Ok, so saboda haka bari mu duba mu ga me ya faru akan wannan saƙo. So nan suna magana ne akan payment update one day ago. Ina ga yau muna wace rana? Yau muna Asabar, wanda Timebucks suna biya ne ranar Alhamis. Wannan suna magana ne akan waɗanda aka biya. Sai kuma tax submission has been approved. Wannan tax ɗina ne da na yi aka nuna min cewa an karɓe shi. Your tax submission has been approved. Wannan ma an karɓa. So idan ka kula haka abin yake tafiya. Idan kai za ka ga suna nuna maka abu a nan. Okay? Idan kuma kai kana so kai earning bayan ka yi rijista akan Timebucks, zai buɗe maka dashboard ne kamar haka, sai ka taɓa earning. Bayan ka taɓa earning zai buɗe da kai, zai kawo ka wata fuska mai kama da wannan. Bari mu jira ta yadda za ta ƙarasa buɗewa, duk da cewa na san waɗanda suke Timebucks sun san da wannan abubuwan da zan yi bayani, amma zan yi bayanin su ne tun daga farko me ma Timebucks ɗin, sannan kuma ya ake samu kuɗin. Shi dai Timebucks dama kamar da na ga muku hanya ce ta talla musamman ga masu website da kuma sauran masu wallafa bidiyo a wancan kafar ta yada bidiyo. Ba na so sai na yi magana. So idan ka buɗe zuwa wannan dashboard ɗin da zai baka guda biyu, inda ake bukata kawai ka taba ga gurin da aka sa tax. Bayan ka yi rijista sun yadda da kai, za su tura maka email akan email ɗinka, ka je kai signing akan email ɗinka, kai confirm ɗin email ɗinka, sai ka da ka ci gaba da aikinka. Za mu yi magana har yadda ake add payment method. Sai ka taba tax. Okay, so network ɗin namu yana ɗan yin nauyi. Bayan ka taɓa tax zai buɗe da kai zuwa kan gurin da aka sassanya tallar da ake buƙatar ka yi amfani da ita. Kafin wannan gurin ya buɗe, ina so zan yi bayani takaitacce ga masu yin Timebucks wanda suka zama popular akan Timebucks. Na san duk abin da kake yi kana buƙatar ka ci halak a cikin harkarka, to haƙiƙa a cikin Timebucks ma za ka iya cin halak kuma za ka iya cin haram. Abin da nake magana a kai shine yanzu zan yi magana ne akan masu yin screenshot. Asali a Timebucks ana yin screenshot. Da yawan mutane za ka samu ana tura musu screenshot ɗin ne ta cikin WhatsApp ɗinsu, sai su sake screenshot su tura. Idan har za ka yi haka, ina mai tabbatar maka da cewa abin da ka samu ba halaliyarka ba ne, domin akwai yanda aka ce ka yi abin. Misali, mutum ne ya sanya maka kuɗi, ɗakinsa ba shi da datti sosai, amma yana buƙatar a riƙa share ɗakin. Ya baka lokaci da kuma kuɗin da yake so ya biya ka in ka share, sai ka shiga ɗakin sai ka ga babu datti, yana dawa ganka hannunka riƙe da tsintsiya, sai ka ce masa ka share, ya ɗauki kuɗinka ya baka domin ɗakin bai da wani wadataccen datti, ba zai iya ganewa ba. Musamman ma'ana saboda masu ziyartar website ɗin mutane suna da yawa, kuma mutanen ba sa iya ganewa, duk da cewa sana'a hankali za a fara kama irin wannan matsalolin, mutane su kiyaye da account ɗinsu. Yauwa, so wannan screenshot da kake sake yi na aikin wani ba tare da kayan aikin ba ka tura kuma a biya ka, ina so in gaya maka cewa wannan ba halalinka ba ne. Idan har za ka yi Timebucks, to ya kamata ka yi aikin ka kai tsaye a biya ka halalinka. Network ɗin ya ƙi barin mu buɗe earning ɗin, bari in rufe shi in sake dawowa mu gani. Yauwa, mun dawo. Kamar yadda kuka gani a nan gurin abin da ya kamata ya zama talla ne a nan gurin na sauran website. So amma yanzu gashi tallar babu available, sai dai sabe wanda kuma ba a kan shi nake son yi magana ba. Ina ganin za mu kyale har zuwa lokacin da ya kamata. Idan tallar ta kasance available, za mu iya dawowa akan wannan aikin a bidiyo na gaba domin mu yi bayani akan yadda ake yin tax ɗin da kuma yadda ake samun kuɗin, da kuma yadda za ka cire kuɗin naka zuwa account ɗinka. Kamar da yadda ka gani gashi nan ina ƙara nuna muku, kada ku suke a barku a baya. Insha Allahu a bidiyon mu na gaba za mu yi bayani akan yadda za ka sami kuɗi akan Timebucks da kuma yadda ake buƙatar ka yi aikin.
kasancewar a yanzu babu tax available, har yanzu tax ɗin bai sauka ba. Yana iya yin haka dama idan ya kasance mutane sun yi aiki da daddare da yawa, yakan zama babu. To kada ka manta dai ka danna mana subscribe kuma ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun irin waɗannan bidiyoyin akan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo akan wannan tasha tamu mai suna Samin Algaita Teach Studio. Yawwa, mun gode da goyon baya da kuma kallon da kuke mana. Sannan kuma za mu ci gaba da koyar da ɓangaren sarrafa murya ɗin ba sauka maka ba insha Allah. Mun gode da kallon wannan bidiyo. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu.